Mu muka ci kofin La Liga amma kuma mu ne muka dinga gudu don tseratar da rayuwarmu. Wannan wace irin masifa ce? Gaskiya dai Espanyol ba ku kyauta mana ba, duk da mu ma dai ba mu muku adalci ba. Amma wasan ai dabi ne, kuma dabi ne mai ƙarfi tsakaninmu da su. Bai kamata a ce sun yi mana haka ba. Kuma fa don tsaba abin haushi mu abin da ya sa muka ci su huɗun nan ma. Kwata-kwata ko fans ɗinmu guda ɗaya ba a bari ya shiga cikin filin kallon wasan nan ba. Wannan ai wulaƙanci ne, shi ya sa muka zazzage musu, muka yi musu wankan jego muka ci su huɗu. Ni ban ma ji daɗin biyun da suka farke ba daga baya. Amma zabi koma ya kamata ku ɗaga musu kafa a tun da makwabtanku ne, amma sai kuka musu wannan wulaƙancin. Ni ma da na so in ɗaga musu kafa kar su tafi relegation. To amma kuma sai na tuna ba su da mutunci kuma suka hana fans ɗinmu ko ɗaya shiga filin wasan. Sai na ga kawai gwandame musu ƙullun mutuwa. Ni ma ɗin ai a tsorace nake. Abin da ya sa tun jiya ban yi hira da ku 'yan jarida ba ma saboda tun lokacin da suka rarako mu muka shiga zawo ne ya riƙe ni, zawo ne ya riƙe ni yanzu ma cikina yana ɗan murɗa mun saboda sun tsorata mu. Kuma su kwantar da hankalinsu La Liga sati mai zuwa za mu ɗaga ta a kamfano, sai dai baƙin ciki ya kashe su, su kuma su je su ta fama da relegation. To yanzu me za ka iya cewa Real Madrid abokan hamayyarku? Me za ka gaya musu? Magana muke yi a kan masu nasara ba wai asararru ba. Su ma ka jira ranar Laraba mai gida Guardiola kaca-kaca zai yi da su kuma mu zo mu murna, za ka ce kuma na gaya ma. To zabi muna taya ka murnar cin La Liga, me za ka iya cewa game da mu? 'Yan uwa musamman magoya bayan Barcelona ku ci gaba da following ɗin wannan account ɗin na Abba Effects, ni zabi na ce ku ci gaba domin mutuminmu ne. Mun gode. Kar ku manta da yi mai sharing da liking, mun gode.